Babah Comedy TV. Ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Yalla bai. Ya laye kaman mashin yana sulo kuma da mukulli a jiki ka tafi kana fitsari. Wallahi abokina na matsi ne, matsuwa ce. To kuma fitsari ya matse ka a wannan garin ka zo ka bar mukulli a jiki kuma yana sulo? Wallahi matsuwa ce, sha'anin matsuwa ne, kai ma fa ka sani. Kai baka san garin na akwai barayi ba? To ko dan gaba ka daina, wallahi ko dan gaba ka daina in ka zo yin fitsari ka ringa kashe babur ɗinka. Ka ringa kashe shi, yawwa, ka ringa kashe shi amma fa in ka sai wani. What? Gani a layin. Waye kuma mule kandi? Sami ɗan fim. Wa ke ne Babah Comedy ba? Ni ne Babah Comedy. Allahu akbar. Kai ni da yau sallah na ne wallahi. To ka gani shikenan? Na ganka kuma wallahi tun ne na ga bidiyon ka bani dariya. Duk inda zaka je ina tare da kai wallahi sai ka rinka bani dariya. Bina ya kake kankame ni? Ba ni dariya. Ai ka bini takura min zaka yi. Kai ka bani dariya. Ya ba zan baka dariya. Dalla ka bani dariya. Bari ka ji in gaya ma. Abu sauki in kana so ka kalle ni ka ci dariya. Dan ba a TV ka ganni ba? A cikin waya. A kwalba. To abin da zai faru yanzu ka shiga YouTube channel kai sacin din Babah Comedy TV. Ka danna subscribing da kararrawa. Yadda ina sakin duk wani kayan comedy na da wani kayan barkwanci na zaka gani. Babah Comedy. Babah Comedy TV. Amma ana iya shiga YouTube da wayan sata. Wayan sata? Kai baka da waya ne? Babu waya wallahi, wayan broda ne, broda. Ka siya mana baka sana'a ne? Sana'an kenan ganin dauke. Ya mana. Barawo fa kenan. Jarumi ba. Kashin hankali. Kai, ni ma hosele ne wa a bangaren sata. Buri na ni sata kaji ana barawo kaji na taro jama'a. Kai abin da kake so kenan. Wallahi sele ne. Tashin ka fi so ka ringa daukan kayan gudu. Yawa. Tashin hankali gobe rage mu. Ni ma sele ne wallahi. To ni ma a yanzu sele ne. Ka daya bangaren sata ka kalli comedy na a YouTube channel mai suna Babah Comedy TV. Nuna mun to channel din, nuna ma channel din. Yau kaga idan ka kunna data ka shiga kaga YouTube din sai kai searching din Babah Comedy TV. Sai ka danna subscribe wajen danna ka danna kararrawa. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko da yake fans ne ba komai, fans ne. Je ka. To kamar yadda wasu suka sani wasu basu sani ba, sunana na fi Aminu Aliyu wanda aka fi sani da Babah Comedy. Kamar yadda kuka ji daɗin amfani da 2 killing detergent. Haka zalika kamfanin Mamuda ya sake samar muku da sabon nau'in sabulu mai suna 2 killing multipurpose soap. Sabulu ne wanda zaka iya wanki, wanka da wanke-wanke. 2 Clean Multipurpose Soap is a 3-in-1 soap. Haka zalika sabulu ne wanda zaka yi amfani da shi da kowane irin nau'i na ruwa, kama da ruwan famfo ko kuma ruwan bowl. It kills germs and does not harm your skin or body. 2 Clean Multipurpose Soap ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. 2 Clean Multipurpose Soap. 2 Clean Multipurpose Soap. 2 Clean Multipurpose Soap. Siyan nagari, mai da kuɗi gida.